Murjanatu Ibrahim Kunya hakika ta kasance ɗaya daga cikin mutane masu karamci, adalci, tausayi da kuma imani. Hakika kyakkyawa ce ita, kuma tana da kyawun kallo, sannan tana da kyawun lafuza. Hakika ta iya mu'amala da mutane, kuma ta kasance mai tarin tarbiyya. Hakan ne yasa Allah ya ba ta tarin masoya waɗanda ba su da adadi. Hakika masoyan Murjanatu sun fi maƙiyanta yawa 100%. Kowa yabanta yake yi, saboda ta kasance ta musamman ita ɗin, domin ita ɗin dama ta musamman ce. Hakika kowa yabanta yake yi, har da ni ma a ciki. Hakika Murjanatu ke kyakkyawa ce, kuma ta gaban kwatanci. Idan za a yi lissafin kyau, idan an zo kanki ina tunanin a ɗan ja birki haka kaɗan. Murjanatu Ibrahim Kunya. Muna godiya mu masoyanki daga Hayatu M. Salis. Na gode.